Arewaci 24 duniyar nishadi. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana karrawar sanarwa. Mun gode. Mun ruga mun samu mun sha da kyar mun samu wurin da muka babboye. A wannan lokacin irin yanayin yanda suka biyo jama'a suna harba harban nan. Wallahi a lokacin ni kaina ban taba tunanin zan iya yin iskem ba. Saboda abin ya bamu mamaki abin an dauki kusan sama da awa biyu ni a iya tunani na. Amma kwata kwata ba ta inda muka ga wani agaji wanda za mu sa zuciyar mu ta sauka. Dan ni a iya tunani na na dauka cewa za a kwana dare ne ga baki ɗaya har gari ya waye ba za mu taba samu mu fito daga wuraren da muka je muka rabe ga kazanta ga gun amma haka nan muka je muka rarrabe a ciki sai dai mu ji yan uwan mu mata kananan yara suna ta kuka mun rasa yanda zamu kuma babu halin da zamu iya fitowa saboda abin sun riga sun zagaye garin ko ta wani bangare suna ta cin mutuncin al'ummar garin nan namu. Zuwa yanzu dai mun tattara gawawwakin mutum 11 yanzu ma muka dawo zana ida 5 daga ciki na waɗanda ke nan yankin unguwarmu. Sannan na makautan mu su ma ga wakilan mu nan da sun je an yi zana ida mutum 11 aka tantance waɗanda aka gani. Shaguna 29 su ma aka tabbatar da an kone gida kuma guda 3 ba a tantance yawan mutanen da aka dauka ba amma waɗanda aka kikkira wayoyin su ko mu a unguwar mu an kira mutum 8 an tabbatar da duk suna hannun su kansu 'yan ta'adda sun ce suna wajen su.